mai sarauta babba rabe sa muhammad mun kai da zaki dodan su bauna sunan jalla tabara rabbi bani basira wagar mallama wa nazara waitika zan rera ga sunan najira dan fani na lura mallama wa ya wuce tsara profesa muhammad mun kai la allah ya ja da kwana sauta mallama wa bai da kazanta ko kalma zai furta cikin salo zai ta salo irin na sarauta ko in ce ka saita sannan gashi da kyauta mallama wa bai da karanta komai in ka ji na fada a kai na sa da gaskiya na kiriki ne mallama wa mai haƙuri ne mallama wa mai ladabi ne ya kamata ku gane mai san mutane ne ba gida ba ko a ina ne mai yi wa masoya ne mai yi wa makiya ne mallama wa a zuciyar mu kaunar ka anan ta kwana kaka mai mai da dan wani naka ni'ima ta sauka da muna uwar albarka taki mai zuga shuka mallama waja mu mubika dukka mai zagin ka rabbana zai saka mallama wanki ka Allah ka are ka ubangida na sheka muhammad sarkin fika ka zamo hanka ka mai mai da dan wani naka mallama wanki ka shi yace mu gaishe ka farke sa mun kai da naka wannan yana kaunar ka dan haka dole na saka farkon waka ta ubangida sheki hajiya laraba sannin ki a yanzu dai taken ki fulani ne sunan ki kar da ki mamaki girma ne ya iso ki mu ko duk ƴaƴan ki muna murna ta da shauki hajiya laraba farar uwa rabbi ya ja da kwana zan sanya ƴaƴanka rukayya ta shikitaka ummi ta shikitaka farida ta shikitaka maryam ta shikitaka khalifa kai mataka hanifa mata taka ƴaƴa kun mallama wan fika dukkan ku kula a raina gwamna shi ma ya maka murna idibar da gubana dukuti ya yi murna baba ma nan wali ssg na murna abdullahi opera tukwab su tauna murna honorable ahmed mirwa sifika na ta ya kamar na ka awwal isa yayi murna haji adamu jilari ya ci ya mun fati da murna bayan ci ya mun fati Allah mai na murna sakataren jami'iya abakar abuta da murna muhammad gada ka tire jira ma ya ta ya ka murna silida randiya maka murna haji ya ladi jibrin umelida ta yi murna zambi yuslida sani dungulu wa ya yi murna zambi umelida haji ya mai riga ta yi murna waɗannan jama'ar ka ne sannan kuma sun ta ya ka murna wanda ba wanda ya ga mai sarauta babba profesa muhammad mun ga
farista sale saman ja shi mana maka murna sannan mai mu saka ku shi mana maka murna ga muhammad habibu shi ma dai na murna sai marafan macina to shi ma yayi murna mallama wanki ka Allah kaida maka ni san kwana ga nan garba a bari shi mana maka murna Dr. Ahmad Bedu shi ma dai na murna Salisu Yusuf mai agogo shi ma ya maka murna sai shi Aibu Labo shi mana yin murna to Bala Kasim shi ma mallama waya ta ya ka murna Allah jiru da ka shi ma ya maka murna ga ya ubiya biya shi ma na yin murna sai Yusufu ya haya gare ka ya taya murna har muqaddas ayuba farin ciki ya nuna yarima abdalla sarkin waka na ta ya ka murna ka mai sarauta babba rabe sa muhammad mun kai da zaki do dan su fauna